Wannan shine kifi na ganin ka mai jarhoma jama'a. A yau dinnan an hango dubun dubatan sojojin kasar Amurka suna ta sauka a babban birnin Beirut na Lebanon kenan, wanda hakan yana nuna cewa ana tunanin cewa kasar Amurka za ta taimaka wa gwamnatin Lebanon da kokarin kutsawa su yi fito na fito da dakarun mai nasara wajen kwace musu makamansu kenan. A daidai lokacin da aka yi magana sulhu za su yi amfani da sulhu da kuma yaudara, wanda za a haɗu da sojojin Lebanon din da kuma sojojin kasar mamaya din da kuma sojojin Amerika, wanda a yanzu abin da nake gaya muku cewa sojoji ana ta jirge su a babban birnin Beirut. Amma kuma wannan shirin ba zai taɓa yiwuwa ba salin alin, dole sai sun haɓaka shirin da suke so su yi na yaƙar jamhuriyar musulunci a cikin kwana 4 da suka bada. A cikin kwana 4 masu zuwa akwai tunanin cewa za duk da jamhuriyar musulunci bata tsaya ba, tana kai manya-manyan har kuma ita ce ma za ta tsokalo su. To suna tunanin cewa a daidai lokacin da suka shagaltar da jamhuriyar musulunci dan matsorata ne, in ma sun fara su suke guduwa, amma dai a yanzu haka suna jirge sojoji, kuma ana tunanin cewa wa'annan sojojin za a haɗa kai da su da gwamnatin Lebanon, sannan kuma da su kansu gwamnatin mamaya a kasar mamaya, da kuma kutsawa wajen yadda za su fito da dakarun mai nasara wajen kwace musu makamansu da karfin tsiya wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To a yi shi yanzu wajen ɓangaren sulhun ba zai taɓa yiwuwa ba, an san jamhuriyar musulunci ba za ta bari ba. To shine ake so a ɗauke hankali a kan jamhuriyar musulunci da kai wannan hare-haren, don suna so su yi komawa da ƙarfinsu wanda an ga yadda suke ɗaɗɗauke abubuwansu a Middle East, musamman makamansu da jiragen yakin suna ta fitar da su, wanda ba a san shirin da za su yi ba. Amma dai koma wani irin shiri za su yi, jamhuriyar musulunci tana kallon su kuma tana daidai da su, kuma za ta yi maganin su. To amma a yanzu a wannan karin ba wai kasar mamaya ce kadai za ta yi fito da dakarun mai nasara ba, har da ita kanta gwamnatin Lebanon da kuma taimakawan sojojin kasar Amerika. Amma kuna tunanin cewa a daidai lokacin da suke tunanin cewa za su dauke wa jamhuriyar musulunci da kai mata hare-hare, kuna tunanin cewa ba za ta iya kai musu hare-hare ba? To wannan dai abin da suka tsara ne, kun san kullun suna tsarawa ne, ita kuma idan ta fito da salanta tana warware musu ne a cikin lokaci dan kaɗan. Sai sun tsara tsarinsu, sun ajiye nan sun girke nan, sun yi komai, suna ganin komai zai tafi normal. To daga an fara game din, daga an yi zuwa daya ba a zuwa na biyu kawai sai a ƙara cewa to mu koma mu je mu ƙara shiri. To wannan shirin ma da izinin Allah jamhuriyar musulunci za ta warware musu, in ba a yi sa'a ba za ta yi duka ne, za ta dake su kuma za ta dawo kuma ta dake su a ita kanta kasar Lebanon din kenan. Ana tunanin cewa kamar wa'annan sojojin na kamar zubo makabartarsu ne, duk da dai dakarun mai nasara ma ba kyalle ba ne, ba su fito da karfinsu ba ne. Amma idan suka fuskanci cewa za a haɗa kai da gwamnatin a ce za a yaƙe su, to za a yi babu uwar bari ba, za a yaƙe su kuma za a yaƙi gwamnatin kuma za a kwace ƙasar. Ubangiji Allah ya samu dace. Aikin ku babba ne jama'a, sai da alhamdulillah jama'a. An hango jiragen kasar Amerika wanda suke zaune a babban birnin Tel Aviv da kuma manya-manyan garuruwa na kasar mamaya, ana ta jide su, ana ficewa da su, musamman F-35 da F-15 wanda a yau dinnan aka hango bila adadin, wanda mallakin kasar Amerika ne, wanda kasar Amerika ta kawo wajen taimakawa wajen kare jamhuriya, wajen kare kasar mamaya da kuma amfani da su wajen kaiwa Iran hari, wanda a yau dinnan an hango ana ta kwashe su jiragen yaki, kai a cikin ma har da kayayyakin yaki, wato kayayyakin fada sosai ana ta fitar da su, wanda ana ganin cewa wannan abin yana nasaba ne da wani mummunan shiri da ake tunanin cewa za su ƙara kaiwa jamhuriyar musulunci, dan kun san ba za su haƙura ba fa, kamar yadda suka dawo alƙawarin cewa dole sai dai ɗaya ta tafi ta bar ɗaya, dole ba za su taɓa, saboda sun san cewa Iran annoba ce a tattare da su. Barin Iran kaman tada kasar mamaya ne. To an hango dai suna ta ɗauke wasu abubuwa masu muhimmanci a kasar mamaya, suna ta ɗauke su, suna fitar da su, suna maida su kasar Amerika, wanda a tunaninmu muke ganin cewa wannan wani shiri ne da wata dama da suke so su kai wani mummunan hari, da kuma in suka kai wannan mummunan hari to suna tsoron murtanin da jamhuriyar musulunci za ta kai ne gurin jiragen su da gun kadarorin su, da kuma guraren abin da suke ganin cewa idan aka lalata musu ba karamar banna za su yi ba. To amma da yake mahaukata ne suka fara jide su, kuma sannan jide su din wai sun yadda su kai harin, idan sun kai harin fa wai sun yadda a dawo musu da harin, amma ba sa bukatar wa'annan abubuwa, wato jiragen nasu masu tsada da kayakin fadan su kar a same shi a dake shi. To kuma dai suke iko Allah muna ganin cewa sai dai a kwashe su gaba, wai na kasar mamaya kadai ba, da ma sauran munafikan kasashen musulman sai dai a kwashe su gaba ki dai a maida su kasar Amerika. Kuma mun tabbatar da cewa jirgi ba zai iya tashi daga kasar Amerika ya zo ya yi wuta a jamhuriyar musulunci ya koma can ba, dole dai sun buƙaci inda za su ajiye shi kusa da Iran din kenan. Amma dai a yanzu suna ta cire manya-manyan abubuwa, suna ta ɗauke manya-manyan makamai, suna ta ɗauke abubuwa a cikin a kasar mamaya, sannan kuma hakan suna yunkurin ƙara shirye wani mummunan harin
da suke ganin cewa kamar idan aka mai da hari ba za su jiki ba, nan ko ba san cewa jamhuriyar musulunci mujiya ce ba mai gani da daddare, duk inda suka je tana kallon su kuma za ta bibiye su. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu ne abin yake da ake ta ƙara sabon shiri, sannan kuma su ne suke ta jawowa ake ƙara sabon shirin. Saboda haka mu zuba mu gani. Allah. To alhamdulillah jama'a, bayan kwana da jamhuriyar musulunci tana da gargazar kasashen da suke alaka da kasar Amerika ko kuma ce suke daure musu gindi, da kuma da gargazar wato base din kasar Amerika da kuma matatar mai da kuma bangaren wutan nefa da jiya jamhuriyar musulunci ta kwana tana yi, da kuma yakin da ta yi akan ruwa. To yanzu sun fita da majalisar shura wato majalisar dokoki na jamhuriyar musulunci sun kara fitar da wata sabuwar sanarwa na daukan fansa, wanda suka ce dalilin kai hare-hare da aka yi a tashar jirgin kasar su ko kuma ce lalata musu gadar jirgin kasa da kasar Amerika ta yi, to za su fara daukan fansa daga yau din nan. Za su dinga bin duk wasu kadarorin kasar Amerika wanda take da shi, za su lalata shi dalilin kai musu hari da aka yi. Duk harin da aka yi jiya da farmakarsu da aka yi da ragargazarsu da aka yi, wannan duk ba fansa bane. Yanzu ne jamhuriyar musulunci za ta ɗauki fansa akan wannan lalata mata gadar jirgin kasa da Amerika ta yi. Ta ce za ta bi duk wani kadara na kasar Amerika wanda take da shi a yankin Middle East, inda dai bata fito ta ce ko Middle East ko kuma Europe ba. Ta ce duk wata kadara in dai ta shafi kasar Amerika za ta lalata shi sakamakon wannan gadar jirgin kasar da jamhuriyar da kasar Amerika ta lalata mata. Wanda kuma ta ce za su fara aikin ne za su fara aikin ne a cikin gaggawa. Sannan kuma idan kasar Amerika ta yi yunkurin ɗauka mata, ta yi mata hari a duk abu ɗaya, to fa za su linka shi ne bila adadin, wanda duk da dai sun gudu sun ga abin babu riba, suna ta bin hanyar yadda za su yi sulhu abin yaƙi. Amma dai jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai wannan muggayen hare-haren na fansar lalata mata gadar jirgin ƙasa da aka yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sannan kuma kowa ya kiyaye a ci gaba da addu'a, saboda yanzu ne aka fara fa, ba za fa su batta ba. Dole wannan tsokali-tsokalan za su dinga yi, ita kuma ba za ta jure tsokali-tsokala ba, za ta fi jurewa ne akan kawai ku fito mu haɗu, kawai mai karewa ta kare, kuma bi iznillahi su ne za su kare. Allah. To fa yau fa Iran tana gargadan munafikan yan midiya ne, wato munafikan da ke yada labaran ƙarya akan Iran cewa Iran tana so ta shiga ma kasar Qatar da UAE yaƙi ta ƙasa. Sannan ta ƙara da cewa idan fa har tana so ta yi hakan, wato ta shiga ma Qatar da UAE yaƙi ta ƙasa, ta mamaye su kamar da Isra'ila ke yi a Lebanon da Gaza da West Bank, ta ce to babu wani ƙarfin soja da zai iya hana ta yin hakan idan tana so ta shiga ma Qatar da UAE yaƙi. Babu wani ƙarfin soja a wata ƙasa a duniya zai iya hana ta yin hakan, kuma za ta iya shiga ta hakan. Ba shi bane a gabanta. Sun ce su ba 'yan mamaya bane, masu mamaya su ke mamaye su, amma su suna haƙuri da abin da Allah ya ba su. Wato jamhuriyar musulunci kenan, in ba su ba zai yi wannan aiki. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha, inda muke kawo muku labarai har ma da sharhi dangane da abubuwan da suke faruwa a yankin gabas ta tsakiya. Mai sauraro, kamar yadda muka saba a kowane ƙarshen bidiyo mukan wato a daɗa tunasar da ku da Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, da Allah ka daure kai mana sharing wannan bidiyo, sannan ka danna mana alamar subscribe, sannan kai mana wato danna alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin kawo muku wato sababbin labarai kuma da dumi-dumin sa. Kada a manta, a mai sauraro, za mu so da ka ije mana wato ra'ayinka a comment section domin jin shi menene ra'ayinka dangane da wa'innan rahotanni da ka ji a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.